wani babban al'amari a masana'antar Kannywood wanda ya girgiza masana'antar Kannywood baki ɗaya. Ba a yi tunanin faruwar abin ba. To masu sauraron mu, fitacce jaruma a masana'antar Kannywood taku mai farin jini wadda ba kowa bace face Maryam Yahaya. Ina ta fito ta yi bayani ta bayyana wa duniya abin da ke cikin zuciyarta game da fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wanda ba kowa bane face Shamsu Dan Iya, jarumin ku mai farin jini. Ta fito ta yi wani bayani akan jarumin. Yanzu nan abin ya faru. To masu sauraron mu, domin ganin ainihin cikakken wannan bayanin da cikakken abin da ya faru, zan so ku bai mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ku kashe karkatar idan ku. Mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. ‘Yan uwa musulmai baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran Kannywood daga nan Mini Hausa TV. Zan so don Allah idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka. Zan so don Allah ka daure ko za ka iya dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙarar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen za su zo mu kai tsaye ba tare da kun jira ko wani abu ba. Muna godiya sosai da kuke kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai suna Mini Hausa TV. Mun gode sosai. Kai tsaye mu je gundarin abin da ya kawo mu a cikin wannan labarai. To masu sauraron mu, fitaccen jaruma a masana'antar Kannywood wadda ba kowa bace face Maryam Yahaya mai ɗimbin masoya. A inda take yin hotuna a kwanakin baya tare da jarumin. To sai mutane suka daga zargin suna soyayya. Shin menene gaskiya al'amarin? To da ƙarshe dai ta fito ta yi bayani inda ta bayyana wa duniya. Ita ta ce mutunci ne tsakaninsa da jarumin, ba wai soyayya ba. Daman ta fito ta bayan ta ce idan an kana tarayya da mutum sai a ce akwai wata alaka tsakaninka da shi. To inda ta fito ta bayani take bayyana wa duniya take cewa babu soyayya tsakaninta da Shamsu Dan Iya, fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood. In ta fito ta bayani yanzu ta wayar mu da mutane kai akan wannan al'amari da ya faru. To masu sauraron mu, me za ku hidi akan wannan? Me ra'ayinku akan wannan cikakken bayanin da ya faru? Me za ku iya faɗi? Sannan dan Allah ku daure ku yi share, ku yi comment, ku yi liking domin jin ra'ayoyinku baki ɗaya. Muna godiya sosai. Muna godiya sosai yadda kuke bibiye mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode sosai. Mu haɗa a lokaci na gaba domin jin ci gaban wasu sabbin shirye-shiryen. Kar ku manta, Mini Hausa TV taku ce a koda yaushe. Kullum burin mu ga mun zakulo muku sabbin shirye-shirye wanda suka faru ainihin zahiri ba na ƙarya ba. Mun gode sosai. Mu haɗa a lokaci na gaba.